kamar yadda suka saba tallafawa da kayayyakin jin kai ga al'umma a faɗin duniya, kama daga magunguna, kayan abinci da kayan kariya a lokutan annoba. Cibiyoyin Albasar International da haɗin gwiwa da CBM International Christopher Blinding Mission sun sake bawa ƙananan asibitoci da suka bawa horo kan kula da masu larurar idanu tallafin kayayyakin aiki da kayayyakin kariya. A ƙarƙashin shirin nan na Nigeria Inclusive Watch and COVID-19 Response, kayayyakin da suka haɗa da tankunan ruwa, rigunan tiyata wato surgical gown, sinadaran kashe ƙwayoyin cuta wato hand sanitizer, safar hannu, glasses da dai sauransu. Da yake bada bahasi kan yadda aka samar da tallafin da kuma manufar samar da su, manajan asibitin ido na Makka, Alhaji Abdullahi Badamasi Muhammad, wanda kuma shine project officer, ya ce an samar da tallafin ne sakamakon annobar COVID-19 don ba da kariya ga ma'aikatan waɗannan asibitoci da kuma tallafawa majinyata masu ƙaramin ƙarfi. Wannan kungiyan guda biyu su ne suka zo suka haɗa karfi da karfe don a samu wannan tallafin nan. Wannan tallafin da aka samu sunansa Nigeria Inclusive Watch and COVID-19 Response. Ma'ana tallafi ne wanda aka samu ta sanadiyar wannan annoban corona. Kuma wannan tallafin nan ya kashi biyu. Dama Katagun Local Government da Bauchi Local Government su ne aka zaba. Wannan taruwan mu na yau na kashi na karshe ne. An zabi PAC Center guda 7, guda 4 a cikin Bauchi Local Government, guda 3 a Katagun Local Government. Asibitin Makka shine na 8 ɗin. So an ba kowane PAC, PPE, personal protection equipment yanda za ku gani ga sunan an jajjera su. Kowane PAC zai samu wannan kayan wanda yake hadadin wajen 700,000. Ba mu bayarwa don asar, an bayar ne don su yi aiki da su kare kansu don gudun kamu da wannan cutar na corona. A nasa bangaren yayin kaddamar da bada tallafin a madadin ma'aikatar lafiya da gwamnatin jihar Bauchi, mai riƙon mukamin babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta jihar Bauchi, Dr. Dayebu Muhammad da ya wakilci kwamishinan lafiya na jihar Bauchi, ya nuna godiya da yabawa kan wannan yunkuri. Na yi matukan murna da farin ciki da aka samu wannan tallafi daga wayannan manyan kungiyoyi guda biyu da suka hada kansu. Kungiyoyi ne na addinan nan guda biyu. CBM kungiya ce ta Kiristanci, Makka Albasar International kungiya ce ta Musulunci. To amma Allah cikin ikonsa an samu wani hadaka tsakanin su, sun fahimci cewa ciwo baya bambancewa, tunda taimako ake so a yi tsakani da Allah ya zama cewa ba musulmi ba kirista. Sun kawo kudin su, Makka ta kawo kudinta, suka yi hadaka suke tafiya daidai wa daida suna taimakawa. Wannan ɗaya daga cikin ɓangaren abubuwan da suke yi ne, domin akalla shekara 3 zuwa 4 baya suka samu wannan haɗin kai. Sai kuma ya buƙaci dukkan kayayyakin da cibiyoyin suke bayarwa a dinga sanar da gwamnatin jihar Bauchi. Idan sisi ko taro mutum ya kawo jihar Bauchi tallafi cikin COVID-19 wallahi na rubuce, kuma za su rubuta maka takarda sun gani sun gode. So mai girma manaja, idan ba a yi haka ba na umarce ka dan za a san cewa na zo nan, kuma za a ga cewa gwamnati ba ta san da shi. Kaiwa Allah kaiwa annabi ka rubuta a kiyarsa nawa kuka bayar, sai a ƙara akan sauran tallafi duk da aka samu. Mu dawo kan wanda za a ba su wannan. Ku shugabannin ƙananan asibitoci da aka zaɓa ku zo, don Allah ku yi adalci. Wanda aka ƙayyade za a ba su don Allah ku ba su. Wallahi amana ce. To kar ku yi da amana ta ce ku yi kokari ku bayar daidai yadda aka ba ku bayar, kuma ku tabbata an yi amfani da shi a dalilin da yasa aka ba da shi. An dai gudanar da rabon kayayyakin ne a asibitin ido na Makka da ke Bauchi, inda aka raba su ga asibitoci 4 a karamar hukumar Bauchi da suka hada da Bayan Fada, Tudun Gambo, Liman Katagum da Miri, sai 3 daga karamar hukumar Katagum da suka hada da Cinade, Bulkacuwa da na cikin garin Azare. Sunana Danjuma Umar Adamu, WGC Chairman Liman Katagum Ward. Wannan kaya na ji daɗin samun sa, kuma insha Allahu zai isa hannayen waɗannan mabukata. Ubangiji Allah ya saka mu wannan hukuma da alheri. Nura Umar Abdullahi, na zo daga PHC Bulkacuwa Katagum Local Government. Babu abun da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Sunana Hassana Isa daga Obon Maternity Azare. Gaskiya mun yi matukar farin ciki da wannan tallafi. Mun yi murna sosai don gaskiya kaya ne wanda bamu taba tsammanin za mu same shi ba. Insha Allah za mu yi amfani da shi yadda ya dace. In dai ba ku manta ba, a makonni 2 da suka gabata, cibiyoyin guda biyu suka bada tallafin kayan abinci ga mutane 485 a karamar hukumar Bauchi da Katagum, inda kowa ya samu adadin kayan abinci da ya kai kimanin naira 25,000. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Ishaq, Duniya, zaman 'yan marina.